Gaba yayi kyau. To ka rada mana wani mana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baba ya garin ne. Baba ya kai ne. Ya gaji. Garin ne. Rabi. Wallahi wace ne barin kama. Kai ina ba zan sha ba. Aka sha ba? Ba zan sha Kai fa? ba. Kai. Ina ba zan sha ba. Ka manta abin da ya faru da ni a baya. Wai baka manta ba? A to ta yara in manta. Okay, ba su ce da cikin wannan sha. Gaskiya ba zan sha ba. Ina ba za mu sha ba. Ba zan ba kawai. Inda ba ka sha ba zan ba kawai. Ai barka da haka. Haba baba. Ya ne kuna nema kuna albazaranci. Kuna nema ku zubar da lemu kamar wannan. What's going on? Baba ya shanye. To yana mai tabbatar ma da ka je gidan ka sa a nemi igiyar daure ka wallahi. To wai kai haka akai ma ne? Baba ya kuma haka na ce ma. Ina nufin maslaha ba wai matsala ba. Yanzu dai ina kai ina ji yanzu dai ki wuce ki je dai zan zo kawai ba matsala. Ni wallahi ke wai ya haka na ce wannan wani irin abu ne na ce ki je ki zan zo in same ki wani irin abu ne haka ba da Allah da Allah ni ba na son irin wannan abu dai haka da Allah ce miki ki ce kana ce ni ba na son irin wannan kin kawai wallahi zuwa suke su tara mutane kawai tsumma a ban ɗaki. ka dai wanke ko?